kudiri gare ki na fartata, amma kin ki amsa zuciya ta yi nutsuwa. Ƙaunata da ni da ke bana so ta rufe ne, domin so har ƙauna duk nufin Allah ne. Soyayya fa ta gaske nake ne kiki gane, na faman binki amma ke kin zaune ki sani zuciyata ke kadai ta riƙewa. Mai nisa a san ki ne shi ya sani da kewa, duk mai nuna miki so baya kaiwa nawa, da muri na ɗaya ne a cikin zamtawa. In kika bar ni zan mace ko jinya ta yi haɗuwa, da budurin san ki ɗaya domin ban bayarwa. Da ni da ke mu zam jini da hanta, domin ƙaunar ki a rai tuntuni ta yi min kanta. Sanan ban da sukuni idan kin min rata, zan tattaro amana gare ki na damka ta, ki ce zan yi wa gini gare ki zan kulawa. Kintina facewa su yana da haddari, siyasa su suna faman garare. Ki dube ni na bushe kamar mai tsingare, shi so ba dole bane tilas in ɗau haƙuri, amma ko ba na nan na san zaki tunawa.